Shehu Muhammad Jibrima yana cewa kafaka rabbuka ai hasbuka rabbuka ya rasulullahi, yana yabon annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ubangijinka ya isan maka ya rasulullahi, kam yakfika wakifatan, so da yawa ubangijinka yana isan maka wakifatan, wani masiba da yake zuwa lokaci ɗaya ba a santa ba, tabkafuha, sannan tun kuɗe wannan bala'in ka kaminin, kai ka ce wani tarko ne da ake ɗaurawa maƙiyi, kana min karakin, wannan da ya kasance a karak, wani waje ne saman dutse, ya kurru karran, sannan wannan tun kuɗi bala'in nan yana maimaituwa, wani kallon maimaituwa, ka karril kafi fi karakin, kamar maimaituwan kaf fi karakin a cikin wannan kalima na karak, farkonsa kafin ƙarshensa kafin. Ya hakimu shakshakatan, sannan tun kuɗe wannan bala'in ya hakimu shakshakatan yana kama da mushakshakatan, wasu mutane da suke ɗauke da makamai na yaƙi a nau'i daban-daban na yaƙi, kalukulukin, kai ka ce wasu sojoji ne da suke shirye da silke suna shirin yaƙi, shine mushakshaka. Kalaklakil fuluk, kamar kwale-kwale na cikin ruwa. Allaklaku shine jirgi da yake ɗaukar mutum ɗaya zuwa mutum uku. Alfalak kuma jirgin ruwa, alfulk jirgin ruwa babba kenan. To wannan masifan nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake tunkuɗewa annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai ka ce kamar mutane ne sun shiga cikin kwale-kwale za su tsira daga nitsewa a cikin ruwa. Kafa kama bika, sai ya ce, ya ƙara maimaitawa ya ce, ya rasulullahi ubangijinka ya isan maka ma bika da abin da ya same ka, ko da abin da yake samun ka, ko da abin da zai same ka. Kam ya kafi ka kurbatahu, kai so da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya isan maka damuwanka, damuwan abin da yake sauko maka, ko kuma damuwan abin da yake damunka. Ya kaukaban, sai shehu ya ce, ya kai wannan tauraron, kana ya haki, wannan da ya kasance yake kama da kaukabal falak, da yake kama da taurari na sararin samaniya. Shi alfalak shine inda sararin samaniya, inda su rana, su farin wata, su taurari suke.